subscribing. Kana, ku danna ƙararrawar. Barkanka da zuwa wannan YouTube channel mai albarka. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribing, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu cikin sauki da zarar mun dora. Wata sabuwar waka da Auta MG Boy zai saka ta wasan sallah tare da shi da Sani Ahmad. Zama domin jin wannan sabuwar waka. Saboda kyalasin da ake shi za su ke wannan iskancin. Wannan wace irin rayuwa ce? Yau ko ba ta jawo batunci ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, ke a rayuwarki, ke a tunaninki kin yi ma kanki adalci? Ki fito tsarara kina nuna cewa ke tsareci ne, uban wa zaki burge? Duk wanda yake tunan zaki burge ba burge su zaki ba. Kuma haka zaki kare ki zo ki ba wanda zai aure ki. Yake tunan wai zai aure ki kina wannan iskancin? To bari ki jin ga miki, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah subhanahu wataala yana cewa faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Duk abinda mutum ya aikata komai ya yake na shari wallahi sai ya ganshi, sannan duk abinda mutum ya aikata ko yake na alkhairi wallahi sai ya ganshi. Mu ba mu ce ba mu aikata laifi ba, amma menene zaka yi aikin da zaka yi aikin laifi wanda zaki bayyana shi ba daidai bane ba. So yake Allah baki goya ki so a rinka yi, ko me yake so a miki, uban me yake so a miki, to don uwarki don ubanki ki dai ki ci gaba duk abin da zaki. Amma muna so mu sanin miki cewa muna doka, kuma muna da oda, muna da kuma inda zamu ja layi. Baki sai ki kare mana wannan irin iskancin ba, ki ringa jawo mana masifa da bala'i, kina jawo mana zagi a gari. Mu ba mu aikata ba kuma ki ringa jawo mana masifa. Ki shiga taitayen ki, na rantse da girman Allah ki shiga hankalin ki Rahama Sadau. Maukace banza, maukace wofi.